Assalamu alaikum 'yan class, wannan shi ne darasinmu na yau a Hausa. Yau kwanan wata 7 ga watan 9 shekara ta 2021. Babi na 2, tantancewa. Kaso na 1, tantancewa. Dutsen guga, dutsen guga. Jaka, jaka. Mafici, mafici. Carbi, carbi. Garwa, garwa. Agogo, agogo. Taga, taga. Fitila, fitila. Kendir, kendir. Bishiya, bishiya. Buta, buta. Hula, hula. Takalmi, takalmi. Ƙwarya, ƙwarya. Faranti, faranti. Doki, doki. Tukunya, tukunya. Taburma, taburma. Gado, gado. Kofi, kofi. Kwalba, kwalba. Cokali, cokali. Wuƙa, wuƙa. Zabo, zabo. Akuya, akuya. Fatanya, fatanya. Bokiti, bokiti. Raƙumi, raƙumi. Akwati, akwati. Gida, gida. Tsintsiya, tsintsiya. Fensiri, fensiri. Teburi, teburi. Kujera, kujera. Benci, benci. Allo, allo. Dasta, dasta. Littafi, littafi. Alli, alli. Tuta, tuta. Aji, aji. Cupboard, cupboard. Filfilo, filfilo. Agogo, agogo. Bulala, bulala. Ƙwallon ƙafa, ƙwallon ƙafa. Dutse, dutse. So wannan shi ne darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da tashar Zee Baffa TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗaura sabon bidiyo.